inda ake fahimtar rauni na mutum a rayuwa shine ya zo da waɗansu tsare-tsare na rayuwarsa ko tunani na rayuwar shi sai ce shi duk wanda ba haka ba za su iya tafiya tare ba. Abinda malamai suka ce ka yi ƙoƙari ka koyi yadda ake tafiya da kowane nau'i na mutum a rayuwa, saboda ko baka tafi da bare ba kar ka zo ka haifi irinsa ko ka same shi a cikin 'yan uwanka. Ko mahaukaci ne ka sanya za a zauna da shi, saboda kar ka zo ka haifa. Ba zai yiwu ka gina tunanin mutane ko al'umma akan irin tunaninka ba. Wannan na daga cikin abin da ke wahalar da mutane su rushe manufofi ko nasarori da ake so a cimma. Duk wanda bai fahimci haka ba, ba za a yi tafiya da shi ba, kuma in an yi tafiya da shi din zai ba da matsala wajen samun nasara. To ka ɗauka cewa ba wani wadda aikinsa yana jiran ya karɓi tunaninka ya yi rayuwa da shi, ka yadda da haka. Kamar yadda kai duk garin nan ba wadda kake jira ya baka tunanin da za ka yi rayuwa. Don me za ka ɗauka kuma wani yana jira kai abin da kake so shi zai yi? So amma abin da addini ya zo da shi wahayi ne. Abin da haɗuwar musulmai ta haɗu a kansa rinjaye ne kuma galaba ne. Daga lokacin da aka ce baka fahimci haka ba, to ba za a taɓa gina wata nasara da kai kuma a cimma nasarar ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce wa ati'ullaha wa rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Sai ce wala tanaza'u, kar ku dinga yawan cece ku ce da sabani a tsakaninku. Sai ce fatafshalu ai fatadhufu, za ku yi rauni, wa tadhhaba rihukum bi ma'ana quwwatukum, karfin ku zai tafi. Sai ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Duk lokacin da tafiya ya kai ma inda ake so a bulle. Shekaran jiya muke wannan tattaunawan da Sheikh Kamil a game da abubuwan da musulmai suke ciki a duniya da kuma hanyoyin nasarorinsu da sauransu. Dole ka yarda wannan addinin Allah ne, ba addinin ka bane, hidima kake ma addini. Mutanen da kake rayuwa da su bayin Allah ne, ba bayin ka bane. Hankalinsu da tunaninsu Allah subhanahu wa ta'ala shi musu baiwansa. Dukkan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da irin waɗannan sabani a tsakaninsu, amma da yake manufarsu guda ce, abinda ake so a cimma, wallahi sai suka yi nasara kudu da arewa, gabar da yamma. Waɗannan ayoyi na farkon suratul anfal yana daga cikin dalilin saukar su shine sabani da ya faru tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da aka yi yakin badar. Saboda karancin musulmai a yakin da makaman da ke hannunsu da kuma adadin abokan gaba da yawansu da makamansu, annabi sai sanya wata gara basa a yakin. Man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi saboda zaburar da su ya ce duk wadda ya kashe wani abokin gaba to yana da garaɓasan kaza da kaza, duk wadda ya kama wani a matsayin bawa yana da kaza da kaza. Abdullahi dan Mas'ud ya ce matasa suka tashi suka yi yaƙi har Allah ya ba da galaba. Dottawa suka zama bango da katanga musu waɗannan matasan. Lokacin da aka zo za a raba ganima, matasa sai suka so su cire wannan garaɓasa da aka sa musu. Dottawa sai suka ce a'a ku tsaya, aikin da muka yi inda mun buɗa fada ba a kai wannan matakin ba. Ya ce wannan matsalar sai ta kai ma har muka gaya ma junanmu abin da bai yi daɗi ba. Ƙarshe sai aka ɗunguma aka tafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bijirar wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Allah sai saukar da ayoyin farkon suratul anfal. Allah ce yas'alunaka anil anfal. Al-anfal bi ma'ana al-ganaim. Allah ce gashi sun zo suna tambayanka akan ganimomi da aka samu, yaya za a raba, nawaye kaza nawaye kaza. Allah sai ce kulil anfalu lillahi war rasul, ai al-hukmu fiha lillahi war rasul. Allah ya ce ita ganima da yadda za a raba ta hukunci ne na Allah da manzonsa. Sai Allah ya ce to yanzu duk a bar maganan ma ganima, tun daga sabani ya taso,
sai ce fattaqullaha wa aslihu zata bainikum wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Allah ce tun da an samu wannan matsalan babu kuma wani maganan ganima. Fattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainikum, ku dinke wannan barakar da take tsakaninku, wa atiullaha wa rasulahu, ku yi da'a wa Allah da manzonsa in kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne. Allah sai ya ci gaba da bayani yace sanadiyar dinke wannan barakan kenan.